GTR Hausa aka kamo a wannan dare na yau Asabar 21 ga watan Maris na shekarar 2026. Ta cikin wannan rahoto na musamman da za mu kawo muku wasu daga cikin manyan abubuwan da suka faru dangane da yakin Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Kuma a wannan lokacin ma ga abin da muka kalato muku. Iran ta ce ta kai hari sansanonin soja a Kuwait da tarayyar Larabawa. Rundunar dakarun juyin halin Iran ta yi kirarin kai hari a sansanonin sojin sama a Kuwait da tarayyar Larabawa waɗanda ta ce Amurka da Isra'ila na amfani da su. Kwamandan na rundunar sojin ruwa Alzaira Tagsiri ne ya bayyana hakan a shafinsa na X, inda ya ce sun yi amfani da makamai masu linzami da jiragen ƙunar baƙin wake marasa matuƙa wajen kai harin a sansanonin biyu waɗanda suka ƙunshi Al-Minhad da kuma Al-Salim, da wurin ajiye jiragen sama da kuma rumbunan ajiye man fetur na Amurka da Isra'ila. Ya yi kirarin cewa waɗannan sansanoni su ne tushen har-haren da ake kai wa Iran. Haka zalika makamin linzami mai 'ya'ya ya lalata makarantar renon yara a Isra'ila. Kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun rawaito cewa wani makami mai linzami mai 'ya'ya ya lalata wata makarantar renon yara a Rishon LeZion da ke tsakiyar Isra'ila. Tarkacen makamin ya yi mummunan lalata ginin da ke cikin makarantar renon yaran, amma bai shafe ta ba kai tsaye. Masu gungun alburusai sun tarwatse cikin iska bayan an harba su, inda suka watsa ƙananan bama-bamai akan wani yanki mai faɗi. Rundunar tsaron cikin gida ta Isra'ila tana gudanar da ayyukan ceto da bincike a wurare da dama da suka shafi yankin da ke tsakiyar Isra'ila. Su kuwa sojojin Isra'ila sun ce sun gano makaman linzami da suka nufi ƙasar daga Iran. Sanarwar rundunar sojin ta ce ta gano makaman ne bayan sun nufi ƙasar a yayin da aka harba su daga Iran. A cewar sanarwar, na'urorin tsaronmu na kan aiki domin kakkaɓo barazanar, kamar yadda rundunar sojin Isra'ila ta wallafa a shafinta na Telegram. An aikewa mutane saƙon gargaɗi a yankunan da makaman suka nufa, kamar yadda ta bayyana ba tare da bayyana sunayen wuraren ba. A hannu guda, Iran ta ce ta harbi wani jirgin yaƙin Isra'ila. Rundunar juyin halin Iran ɗin ta ce ta harbi wani jirgin yaƙin Isra'ila mai suna F-16 a sararin samaniyarta. Kamfanin dillacin labaran ƙasar wato IRNA ya ambatu wata sanarwa daga rundunar da ke cewa ta harbo jirgin ne da asbahin yau a tsakiyar ƙasar. Rundunar ta ce wannan ne jirgin Isra'ila na uku da ta harba tun bayan fara wannan yaƙi, to amma bata bayar da bayanai kan sauran biyun ba. Haka kuma rundunar bata bayyana faɗuwar jirgin bayan harbinsa ba. Haka kuma rundunar ta tabbatar da cewa ɗaya daga cikin jiragen yakin ta ya fuskanci harin makami mai linzami da aka harba daga ƙasa. Cikin wata sanarwa da sojojin Isra'ila suka fitar, sun ce a lokacin ayyukan rundunar sojin saman Isra'ila, wani makami mai linzami da aka harba daga ƙasa ya yi yunƙurin harbo ɗaya daga cikin jiragen yakin ta, to amma harin bai samu nasara ba, kuma babu lahanin da aka yi wa jirgin, sannan aikin su bai sami tangarɗa ba. Shi kuwa ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce suna maraba da duk wani yunkuri wanda zai kawo ƙarshen yakin gaba ɗaya. Ya bayyana haka ne ta cikin wata hira da kafar yaɗa labaran Japan da Kaido, inda ya ce a shirye yake saurari shawara da za ta kawo ƙarshen yakin. Sai dai ya ce duk da yunkurin da wasu ƙasashen duniya suka yi na kawo ƙarshen yakin a gabas ta tsakiya, Amurka bata nuna alamun dakatar da faɗan ba. Mr. Araghchi ya bayyana wannan yakin a matsayin wanda aka ƙaƙaba, sannan ya ce ba tsagaita wuta Iran ke nema ba, a'a tana neman kawo ƙarshen yakin ne gaba ɗaya. Anan kuma BBC ta ce ta fahimci Iran bata harba makaman linzami kan sansanin sojin Diego Garcia ba. BBC ta ce ta fahimci cewa harin bai yi nasara ba, kuma ya faru ne kafin Birtaniya ta ayyana faɗaɗa amfani da sansanonin sojin Birtaniya da Amurka ke yi cikin daren da ya gabata. Ita kuwa ƙasar Iran ta ce an sake kai hari a cibiyar nukiliyar ta da ke Natanz. Hukumar kula da makamashin nukiliyar Iran ita ce ta sanar da sake kai hari kan cibiyar nukiliyar ta wadda ke tsakiyar ƙasar da safiyar yau Asabar. Cikin wata sanarwa da kafofin yaɗa labaran Iran suka wallafa, hukumar ta ce an gudanar da binciken gwajin ƙwararru game da ko gurɓataccen tururin makamashin ya bazu, to sai dai binciken ya gano cewa hakan bai faru ba. Ba a samu bazuwar gurɓataccen makamashi ba daga cibiyar, da haka babu wani hatsari ga mazauna kusa da wurin. Hukumar ta kuma yi Allah wadai da harin, tana mai cewa ya saɓa yarjejeniyar hana bazuwar makaman nukiliya da duniya da sauran dokokin da suka shafi kariya da tsaron nukiliya.
A baya dai hukumar ta ce an kai hari kan cibiyar da ke da Natanz, sannan a ranar 3 ga watan Maris ta ce ba a samu bazuwar gurɓataccen makamashi ba. A watan Yunin bara ne Amurka ta jefa bama-bamai kan cibiyoyin nukiliyar Iran uku da suka hada da na Natanz da Fordo da kuma ta Isfahan, da daga baya shugaba Trump ya ce har-haren sun wargaza shirin nukiliyar kasar ta Iran. Mu karkare da yadda Iran ta harba makamai kan sansanonin sojin Amurka da Birtaniya. Kafofin yaɗa labaran Amurka sun ce Iran ta harba makamai biyu masu linzami da ke cin matsakaicin zango kan sansanonin soji na haɗin gwiwar Amurka da Birtaniya a Diego Garcia. Mujallar Wall Street Journal ta ambata wasu majiyoyi masu yawa na cewa babu ɗaya daga cikin makaman da ya faɗa kan sansanin da ke tekun Indiya. Kafar yaɗa labaran CNN ta ambato wani jami'in Amurka na cewa an harba makaman ne a ranar Juma'a da safe a agogon ƙasar. Nisan tazarar da ke tsakanin Iran zuwa Diego Garcia ya kai kusan kilomita 3,800. A baya dai tsohon jagoran addinin Iran ya bayar da umarnin cewa kada nisan tazarar da makamai masu linzamin ƙasar ya zarta kilomita 2,000. BBC ta tuntuɓi ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon da ma'aikatar tsaron Birtaniya game da harin, amma Pentagon ta ce babu bayanan da za a iya bayarwa a lokacin da BBC ta tuntuɓa. To abinda muka kalato muku kenan a wannan dare dangane da yakin Iran din da kuma Amurka da Isra'ila, da fatan za ku biyo mu a safiyar gobe Lahadi 22 ga watan Maris a shekarar 2026 domin jin abubuwan da suka faru daga wannan dare zuwa wayewar garin goben. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.